Tuna kwana biyu kin manta da ni kin dan watsa ni can gefe in ban kira ki ba ma ba kya son kira na ko? Ka san cewa kai kaɗai ne a zuciya. Ma haka da kika ce. Eh mana. Ka san ba wani bayan. Ka ji ko yadda nake? Ai ni ko idan ban ganki ba zaman lafiya kullun hankali na a tashe yake ni ne can ni ne nan duk baki ga na kode ba zuciya ta hawa kawai take kira ai ko bacci zan yi in dai ban ci hawa ba zaman lafiya ai ko da yaushe tunanin ki nake zuciya ta mararin ki take ke kin gani kaina in na je wucewa sai dai in ji ana hawa sweetie sai kuma gashi hadari na ga ya haɗu kuma ba na so ruwa ya dakan mun kai gaskiya ne su tina shi yasa nake mugun son ki kamar yadda ba kya so ruwan ne ya taba ni haka ba na so kowa ya bata miki ne ki da a bata miki ne fa kwara kowa na garin nan wallahi wuta ta kone su kowa ya kone yanzu kawai tun da kaga ga hadari ya haɗu kuma ba na so ruwa ya taba ka zan samu baba ne wa magana in yi so ko a can ne ba su kwatas sai mu je sai ka kwana to masha Allah ba na so ruwa masha ya taba Allah haka garin na ya hadari jar Allah ya kawo wallahi da magariba zan fito lafiya wallahi dadi dama zuwa ne mu yi magana wannan din nan da nake gaya maka rani hijira kenan a to ya halifa na daina faɗa yan lele ai kiza tunan ne ta da lokacin da tashin hankali na tuna hijiran nan to dama shi ne ya zo mana hira kuma sai ga shi garin ya yi hadari kuma dadi ba na so ruwa ya dake shi shi ne da ce bari mu yi magana in ya so sai mu je can mu zauna mu yi hira mu gani dai yanda hali ne ba na so ruwa ya dake to gaskiya ne kin ga mun jika masoya tun da kin ba sha son ruwa ya dake masoyinki shikenan ba matsala yar lele ina antin tana ciki to ba kan wata ki ba ita ma tana ciki to shikenan maulida ba ta shigo ba fa na san kuke yawan fa wannan fa abin nan amma duk da zai iya to je ki ce ina gaishe shi bari na tashi na tafi kawai da an abin nan ko godiya nake yi godiya babba bari in je in shiga gida a fito gani Sweetie? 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 Sweetie ina ka je ina ta neman ka bangan. Zuwa ne na ɗauko bargona da fulo saboda na ga garin za a yi sanyi.